الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة مرسادة أن مسلاتي من البركة مسجد الممتاز كنا نقرقو ماري أقرمي رقوي يو إن شاء الله تعالى منا يمتين ثلاثة هدو قوتن ذو القعدة شكرا تدبو دار دري هدو دا 47 ودى يزو ديدي 21 ga watan 4 miladiya ta 2026 majalisun muna karatun littafin iziya muna magana akan hukunce-hukuncen rabon gado za mu tashi fasulun fil hajabi fasalin da zai karantar da mu shamakancewa mala ya ce alhajabu qismani hajabi shamakancewa kala biyu ne akwai hajibu isqatin akwai shamakanci wanda take kwata-kwata hana mutuncin gado asali inda ba dan wane ba da wane zai ci gado amma saboda zuwan wane yanzu kwata-kwata wane ba zai ci gado ba shi ake cewa hajabu isqatin zuwan wani ya haramta ma cin gado wa hajibu naqlin akwai kuma shamakancewar da ita ba hana ka cin gadon za ta yi ba sai dai za ta tada ka ne daga cin kuɗi mai yawa zuwa cin kuɗi kaɗan za ka ci gadon ba za ka ci ba amma sai dai kuma inda ba don wani na nan ba da kuɗin da za ka ci sai ya fi abin da za ka ci yawa misali idan muka kalli ƙadiyar mahaifiya kamar da muka ba da misali satin da ya gabata in muka kalli kes ɗin mama in yanzu a ce mutum ya mutu ya bar babansa da mamarsa da ƙanninsa guda ɗaya ko ƙanwarsa guda ɗaya kaga mahaifiyarsa za a ba ta 1/3 ne saboda 'yan uwan mamacin ba su da yawa baban za a ba shi 2/3 ne da haka za a raba kuɗin ne gida 3 a ba wa mamar 1 a ba wa baban 2 in misali a ce shi mamacin miliyan 3 ya bari za a ba wa mamar miliyan 1 a ba wa baban miliyan 2 amma idan yanzu 'yan uwan sun kai 3 4 5 zuwa ko miliyan nawa ma mahaifiya za ta tashi daga cin 1/3 na dukiyar ta koma cin 1/6 a madadin idan a miliyan 3 ne za a ba ta miliyan 1 miliyan 3 nan sai a raba ta gida 6 sai a bata 1 kaga daga miliyan 1 ta koma 500,000 gabar ko baya to wannan hajjab din shake cewa hajjabu naql zuwan ƴaƴa sun ta da mama karuwan ƴaƴa sun ta da mama daga cin 1/3 zuwa 1/6 akwai kes ɗin da muka faɗa na farko shi kuma kwata-kwata zuwan wannan zai hana cin gado muƙaddara wannan yaron da ya mutu ya bar mamarsa inda a ce da ya tashi mutuwa ya bar mamarsa da 'yan uwansa ne kaɗai kaga mamar shi tana da 1/3 abin da ya rage 'yan uwan shi ne za su kwashe jesili zakari maza ninki 2 mata ninki 1 inda aka samu kuskure baba yana nan ga baba ga mama ga 'yan uwa ga ɗan uwa ya mutu kwata-kwata 'yan uwan nan ba su da gado saboda baba yana nan iskaq ya haramta musu cin gado ko kuma yana da ɗa ya hana su cin gado kun gane to wancan wani ne zai zo iskaq din faduwar gadon ka din wani ne zai zo sai ya haramta ma cin gado naql kuma shine wani ne zai zo samu wasa ta sa ka tashi daga cin kuɗi mai yawa zuwa cin kuɗi kaɗan shine ma da ya ce amma hajibu isqatin
amma hajabi da yake saukar da mutum kwata-kwata hana shi cin gado fala yalhaqu man yantasi ila al-mayyit bi nafsihi kalbanina wal banati wal aba'i wal ummahati malici wannan yana saduwa ne zuwa ga wanda yake jingina kanshi zuwa ga mamaci kamar yaya maza kamar yaya mata kamar iyaye baba da kuma mama wa man fi ma'anahum da duk wanda yake daukan wannan ma'anan az-zawju waz-zawja kamar miji kamar mata wa yalhaqu man adahum malici ana iya sadar da wasu wadda ba su ba abinda malai yake faɗa anan shine hajabu isqat hajabin da yake iya sa ka faɗi kwata-kwata a gado akwai mutanen da su gado baya faɗuwa ta kansu ta kowace fuska ba zai taɓa yiwa su fita ba wannan mutanen su ne wadda suke da alaƙa ta jini kai tsaye da mamaci ko kuma wadda suke da alaƙa ta aure kai tsaye da mamaci su ba wanda ya sai saukar da su haramta musu cin gado babu shi a duniya shine ma ya ce kalbanin ƴaƴanka maza a duniya ba wanda ya sai yana cin gado ko shi waye babanka na nan mamarka na nan ɗanka sai ya ci gado ƴarka sai ta ci gado ka gane walbanat ƴaƴanka mata ba wanda ya sana cin gado imma babanka yana nan imma mamarka tana nan imma mamarku tana nan ko ma waye a duniya yana nan ƴaƴan mamaci mata dole sai sun ci gado baba ko waye a duniya ka aifa in dai babanka na raye wallahi sai ya ci gado in ma ƴaƴa miliyan ka aifa maza dukansu in ka mutu babanka sai ya ci gado ummahat in ma duniya ka aifa duka mamarka mahaifiyarka babu wanda isa yana cin gado malai cewa man fi ma'anahum da dukkan wanda yake shiga wannan layin sai a ce idan mutum ya mutu babu babansa yana da ɗa yana da ƴa yana da mata yana da mama baban shi ya rasu amma babansa na nan ba a isa a ce wai baban shi bayi da gado ba dan ai baban ya mutu yana da ɗa kakan zai sako matsayin ɗansa ne kenan baban yaron ya ci gado am I making sense? Is clean? Ka rikice ko? To a babin naql isqat naqali hajabi da yake faɗar da mutum yana cin gado akwai mutanen da idan wani ya zo ya gifta a tsakani kwata-kwata kai ba za ka ci gado ba in ba su zo sun gifta ba kana da gado misali sai muka ce in yanzu misali mutum ya mutu bayi da ɗa ba shi da baba ai idan yana da uwa yana da 'yan uwa ai 'yan uwan shi suna da gado amma idan yana da ɗa ko ɗan ɗa ko baba ko baban baba 'yan uwan shi yanzu ba su da gado waye haramta musu cin gado ɗansa ɗan ɗansa babansa baban babansa su suka ja masa matsala wannan shi jifar da su ayin ga kula su wayannan mutanen jininka yanzu da ɗanka da ka haifa a cikinka da ɗan uwanka wadda kuke uwa ɗai uba ɗaya wa ya fi samun direct blood contact da kai ɗanka mana shi yasa malam ya ce dukkan wadda yake da nasaba kai tsaye da kai jininka ne direct ko jininsa ne direct ya zo maka shi ba wanda sai tara shi daga gado wane okay ba hajabu iska hajabu naql wannan iskat na gaya ma to hajabu naql na gane shi hajabu naql ku fahimta shine hajabu naql asali Allah madaukin sarki ya kaddara min ga abin da zan gada shi duk mutumin da yake da hajabu naql yana daga cikin mutanen da ba haramta musu cin gado ne amma sai dai wani abu na iya faruwa su tashi daga cin kuɗi mai yawa zuwa cin kuɗi shine na ce to misali idan baba mutum ne ya mutu sai ya bar mamarsa da babansa
da ƙanin shi ƙwaya ɗaya bai da mata bai da ɗa. To yanzu kaga in aka zo rabon gado ai muka ce ɗan uwan shi nan bai da gado, amma akwai effect na ɗan uwansa akan gadon mamarsa. Yanzu ɗan uwansa da ya mutu ya bari ƙwaya ɗayan nan zai damu mamarsa ne, ba zai damu babansa ba, saboda ai idan ya mutu dukiyar da ya mutu ya bari babansa yana ɗaukan ɗawainiyar ƴan uwansa ne da ita. Ka gane yanzu? Da haka kenan kaga effect in dukiyar ana ƙoƙarin a rinjari ta ɓangaren baba ne da shi ke ɗaukan ɗawainiyar mamar mamacin da ƴan uwan mamacin. Yanzu kenan dukiyar za ta yi affecting uwar ne babu baban. Sai na ce misali in yanzu mutumin da ya tashi ya mutu ya bar mamarsa da babansa da ƙaninsa guda ɗaya, asulu shine za a ba wa mamarsa 1/3 tunda ɗan uwan ƙwaya ɗaya ne ba su da yawa, sai a ba wa baban 2/3 kuɗi ya ƙare, ɗan uwa ba shi da komai. Ka gane za a karatu? In yanzu a ce yan uwan suka zama 2, 3, 4, 5 yan uwan waye mamaci, ɗawaine suna kan waye? Mama tana ciyarwa ne? To sai a ce to yanzu baban a madadin ya gaji 2/3 zai koma ya gaji 5/6 ne, mama ta gaji 1/6. Za su ba ai sun taimaki baban dan ɗawaine suna kan baban. Ka gane? Za su ja baban kuɗi da yawa tun ɗawaine suna kan babansu, kuma ɗan uwan waye mutu? Ɗan uwansu. Yawwa ka fahimci ne yanzu. Ko su suka tsalle aka yanke ƙasa cibiya. Shari'a ta tsara haka ne saboda baba shi ke ɗaukan ɗawainiyan ƴan uwa. Fa. Okay. Last week baka nan ne? Oh to shine matsalar ka gani? Laifina ko laifinka? Yace idan mutum ya mutu ya bar mamarsa da kanwarsa kace ba? Mace guda ɗaya. Sai waye? Shikenan? To kanwar shi tana da rabi. Shi last week wanda muka ce suna cin rabi. Mutum uku muka ce akwai part uku da suke cin rabi. Kanwa shaƙiƙiya, kanwa uwa ɗai uba ɗai, in ita kaɗai ce tana cin rabi. Ya in ita kaɗai tana cin rabi. Yar ɗa in ita kaɗai tana cin rabi. Kanwa da ku haɗa uba ɗai ita kaɗai ce a duniya tana cin rabi. Ka gane? Yawwa. To yanzu kaga idan aka bata rabi, mama za a bata 1/3. Za a raba kuɗin gida 6 misali, a ba wa mama 2, a ba wa yarinya 3. Abin da ya rage kwaya ɗaya ne, annabi ce a duba namijin da ya fi kusa da mamaci a bashi. Na an sabir ka? To malam sai yake cewa fabnul ibni ɗan ɗa. A ɗan ban hankali kaɗan wa Allah dinga tambayoyi don in tabbatar ana ganewa. Ɗan ɗa jika kenan ba? Ɗan ɗanka namiji ya hajibuhul ibnu, ɗanka da ka haifa zai hana shi cin gado kwata-kwata. Ni yanzu ina da ɗa, ina da baba. Idan babana ya mutu ina raye, ɗana ba yi da gadon babana, ni zan gaji babana. Yanzu kaga zuwa na sai ya haramta wa ɗana. Inda na mutu kafin babana ya mutu, yanzu ɗana zai zo matsayina ne ya ci gado na. In ni kadai, in shi kai na haifa a duniya zai kwashe kuɗin kakansa ne gaba ɗaya kawai. Inda ina nan ma zan kwashe duka, haka shi zai kwashe. An rike wannan? Wal jaddu yahjibuhul abu. Idan misali mutum ya mutu yana da baba kuma yana da kaka, to yanzu zuwan babansa zai hana kakan shi cin gado. Barin dawo kaina. Ina da baba, ina raye, ina da ɗa. In yanzu a ce kaga ɗana zai rasu, ina nan, ni na haramta babana cin gado. Sai dai shi babana tsohon ya jira, idan na gado a wajen ɗana na ci iya rabona ni ma, abin da ya rage in na zo na mutu sai zo ya kalace. Kun gane karatun? In wuce? Mafhum ba damuwa? Wal ikhwatu ba gane ba?
wal ikhwatu yan uwa kuma mutlaqan gaba ɗayan su yan uwan nan muka ce bangare nawa uku shaqiqai li abbai li ummai dukkan su yahjibuhumul ibnu idan kana da a duniya ba su da gado ina raye yanzu haka ina da ƴan uwana uwar mu ɗaya uban mu ɗaya maza da mata ni da su ɗakin mu ɗaya uwar mu ɗaya uban mu ɗaya maza da mata amma yana da namiji idan na mutu shi wannan yaron shi kadai dukkan ƴan wannan ba su da gado na ko da ban da kowa a duniya ban da uwa ban da uba ban da mata daga ni sai ɗana muke raye sai na mutu ɗana ya haramta wa duka ƴan uwana cin gado in wuce shikenan sannan yake cewa wabnuhu ba ɗana ba ɗan ɗama jika yara haramta wa ‘yan uwa cin gado ina da ƙannena uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya maza da mata ɗakinmu ɗaya ina da ɗa kun gane ɗana ya rasu amma yana da ɗa jikana sai na mutu jikana ya fi ‘yan uwana uwa ɗai uba ɗai uba ɗai uwa ɗai daraja a wajen Allah Musa ka gane ko in tsaya wanne ne ba gane ba na ƴan uwa mana okay na gane confusion din yanzu ku tsaya na gane confusion din sa ɗanka firstborn ne ya aure kana ɗan namiji da ya aure ya haifu ba yanzu ai ɗanka ne ai ka yarda ɗan uwanka ai ba jininka bane direct jinin wanne ya haɗa ka da shi wannan ɗin jininka ne ya samar da shi kenan chain ɗin jininka ne ɗan uwanka kuma yanzu ai jini kuka haɗa ba jinin ba kai ne ba kai bane source ɗin jinin kun haɗa jinin wani ne da shi wanne fi kusa waye fi kusa da kai kar ku rikita shi waye fi kusa da kai shi ne karatun tunda ɗanka ya fi kusa da kai kinan ɗanka ma ya fi kusa da kai to shi yasa shari'a ta ce ɗanka in yana nan jikanka zai haramta wa ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya cin gado dan shi wancan ƙaninka uwa ɗaya uba ɗayan jinin wani ne ya haɗa ku tare da shi ka gane kuwa jinin babanku ne haɗa ku ai shi kuma wannan ɗin kai ne jininka ne min nutfatin idza tumna ai shi sa jiya ma da misalin X chromosome da Y chromosome muka ce namiji na da XY mace na da XX effect in namiji za a haifa mace za a haifa bai da alaka da mace yana alaka da waye idan ka kawo Y ta kawo X yaro me zai zama namiji idan ka kawo X ta kawo X yarinya me za ta zama kenan waye yake samar da namiji da mace baba shine karatun shine root to ɗanka da jikanka da muƙaddara wannan jikanka na 80 ne amma ga ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya in dai jikanka na 80 ta wajen ɗanka yana raye ya haramta wa ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya cin gado wannan ɗanka ne wannan kuma ɗan uwanka ne mu ce masa ba to mu je wabnu wa in safala ma da ce komun yadda abin zai yi ƙasa ɗa na 80 ba mu da damuwa wal abu hakan nan baba shi ma yana hana ‘yan uwa ɗai uba ɗai da ‘yan uwa uba ɗai da ‘yan uwa ɗai cin gado kwata-kwata totally zai haramta musu in yana nan me yasa shi yake ɗaukan nauyinsu ya za a ce baba yana ɗaukan nauyin wannan da wannan da wannan kuma wannan ma ɗan shi ne kuma wannan ya mutu a ɗauki kuɗi a ba wa baba kuma a ba wa wannan kuma a ba wa wannan kuma a ba wa wannan su kai account su ajiye kuma gobe su cewa za mu tafi makaranta a ba mu kuɗin makaranta it doesn't make sense ɗawainiyar su na kan waye sai shi ba wa baban dan an niste ba wanda zai fito idan sun girma suna da gidajensu da iyalansu right baban da ya haife ka shine source ɗinka
su wa'annan ba sos ɗinka ba ne, ku gane. A dukiyarka ko ka yadda ko baka yadda ba, akwai hakkin babanka a cikin, akwai gudunmawar babanka. A dukiyarka ko yau ka haifi ɗa ka mutu, akwai hakkinsa a ciki, ko da kuwa bai tashi ya taimaka da komai. Saboda me yasa Allah ya ce ai an fi kun ma ja'alakum mustakhlifina fihi. Dukiyar ɗanka an baka, dukiyar yarka an baka, dukiyar matarka an baka. Allah ya ce to ka ba su kaɗan kaɗan kaɗan. Kina abin da Allah ya baka akwai na matarka, akwai na baba, akwai na yarka, akwai na matarka. A gadon sai aka ce to a ba su. Na sha baku misali typically a rayuwar Allah ya mana. Duk anan mun san masu kuɗin da suka mutu sun tsiyaci. Ba ƙirgi ai. Da sai a ce tsohon mai kuɗi yanzu an wayi gari ba yi da ko naira ɗaya. Wallahi sai ɗan shi zai bashi 500 ya masa albarka. Me ya faru? Da yana da kuɗi, yaran shi ƙanana suna hannunsa. Yaran sun fara girma, namiji ya yi aure. Kuɗin da Allah yake ba wa baban ya dinga ciyar da wannan yanzu Allah ya ba wa yaron a hannunsa ya ciyar da matarsa. Ka san Mustapha yanzu shi za a ba wa baban shi za a ba wa ba. Na aurar da Alebor, ka san Alebor Allah ba zai bani ba, Alebor din zai bawa. Kuna fahimta karatun? Wannan ya macen an mata aure, ka san ta mijinta Allah zai bawa. Sai ku ga mutum yana girma, kudin yana yin baya, yana girma, kudin yana yin baya. Kun kula? Yaran shi sun kare ko ƴan gutsi suka rage kudin shi ya kare. Wanda dama kudin su shi ake bawa ya basu, duk kudin ya kuma su da su dinga taimakon sa. Shi yasa kake ji masu hikima suna cewa duk dan kasuwan da lokacin shi ya fara ƙurewa ya ƙi yadda lokacin shi ya ƙure, wallahi zai rusa kasuwar duka ne. Idan ka taka ta ƙare sai ka ji a yanka ka ce ku ci gaba, su ɗin kasuwar za ta yi su. In ka faɗi kai da ka faɗi kawai. Amma lokacin da ka ƙi yadda ka faɗi ka ce kana nan a tsaye, za ka yi a dungure ne ba faɗuwa ba. Za ka haramta wa yaran ne. Kashmoni magana tawa fifiki? Wa banu ikhwati, ‘ya'yan ‘yan uwa. Ana tare da ni? ‘Ya'yan ‘yan uwa, ya hajibuhum aba'uhum, iyayen suna haramta musu cin gado. Wa man ya hajibuhum, da kuma mutanen da muka lissafa a sama, ɗa, uba da kaka, da ɗan ɗa, wal jaddu da kaka. Abin da malai yake faɗa shine, muƙaddara, Malam Usman ɗan tsaya mana. Ba da misali da kai. Misali, ni da Mustapha uwarmu, ni ba Mustapha afwan, ni da Malam Usman uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Amma kuma Malam Usman ya haifi Mustapha. Kun gane karatun? Al'asulu shine in yanzu na mutu ba ni da masu cin gado na abin da muka lissafa, ba uwa, ba baba, ba ɗa. Kun gane karatun? Ai wanda za su haramta wannan cin gado sun ƙare. Ba baba, ba kaka, ba ɗa, ba ɗan ɗa. Yanzu wani ya rage min, misali akwai matata, akwai mamata. Ai wannan na da gado na. To shine malam yace idan shi ma yanzu ba ya aifu ba, akwai dan shi Albani, ai yana zuwa da shi karatu. Muqaddara to Mustafa dan shi ne. Malam yace idan na mutu ni, ina da matata, ina da mamata. Aka ba matata 1/8. 1/4. So da ai ban da ɗa. 1/4. Aka ba mata 1/3. Akwai kudin da zai rage. In Mustafa na nan haram, in Usman ya nan haram Mustafa ya ci gado. Wa ya haramta wa Mustafa cin gado? Muqaddara to wannan ya mutu, wannan na raye, yanzu wannan ne zai zo matsayin baban shi ci gadan. Sai a raba kuɗin gida 24. A bawa mama matata 1/8 za a bata 3. 8 a cikin 24 ai 3 ne. A bawa matata 3. A ba mamata 4 nawa? 7 ba? A 24 an cire 7 saura nawa? A 24 an cire 7 saura 17 ba? Wallahi wannan shi kadai zai kwashi 17 in wannan baya nan. In kuma wannan na nan shi kadai kwashi. Ku guda ya fi mata ta gado? Ya fi mahaifiya ma gado. Mai yasa? Barakallahu fikum. Ai mamarmu bare ce akan ni da shi. An gane karatu? To shine.
ba damuwa. Me matsalar? Last week batun ashabul farai su an riga an fada 1/6 rabi misali baba wani bangare yana cikin ashabul farai amma akwai condition da zai ci gado da asibiti. Za mu zo yanzu, kwanta da hankalinka. Wala ammu dan uwan uba, yanzu mai magana kan dan uwana ni dan uwana ne na mutu. Wal ammu dan uwan uba ya hajibuhu banul ikhwa, ƴaƴan ƴan uwa suna hana shi cin gado. Ni ina da mahaifi ai ba, mahaifina na da ƙanin mahaifina mai ina ne, babbana ne ku yadda? To ina raye, babana ya mutu, amma babana yana da ƙani babana raye. Ni kuma Usman ɗan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ya mutu, amma Mustapha ɗan shi ne. Mustapha zai hana ƙanin babana cin gado. Ya waya fi kusa da kai, waya fi kusa da mamacin ka kuma shi kauna da kanka. Waya fi kusa da mamaci, da kanin babanka da kaninka kuma da dan kaninka ne, da dan kaninka da kanin babanka, waya fi kusa da kai. To shi ne aka ce ai zai hana wancan kanin baban naka cin gado. Wancan ba kesin babanka bane, wannan ake sun ka ne yayi. Musa in wuce ka gane in wuce. Baba Sadiu, amma kana gane ba kai? It's open ba? Baba kana gane ba? Waye bai gane ba? Ba wani wahala fa abin. Kowa ya gane? Mu je. Wa man yahjibuhum, malai ce to sai ka ɗebo ko mutanen baya, baba ne, ɗa ne, ɗan ɗa ne, sai ka ce to ma su hana wannan cin gado. Wabnul ammi, ɗan baffanka, first cousin ɗinka, shi ɗan baffanka yi, kai da shi first cousins kuke, haka ne ba? Da babanka da baban shi wa da ƙani ne, kai da shi, kun gane karatun yanzu? Ɗan baffanka ya hajibuhu abuhu, idan babansa yana nan kai ka mutu, baban shi zai hana shi cin gado. Wannan ka abu ne mai sauƙi ma. Ba giri iska ne, ka fahimci abu. Ba ka gane ba? Ka gane? Ka gane ba? In kashi moni gaya mun. Ɗan baffanka muka ce baban shi zai hana shi cin gado. Wabnul ami ya hajibuhu abuhu, ɗan baffa baban shi zai hana shi cin gado. Me alaƙa da Mustapha? Yawwa, kalas. Wannan ƙanin babanka ne? Kai kenan ɗan baffan Mustapha ne? Ok, to muƙaddara Mustapha baban shi yana da ƙani. Ƙanin baba Mustapha yana da ɗa. Yanzu wannan ɗan ƙanin ba Mustapha me a wajenka? Dan babbanka ne ai ba? Tsaya. Me alaka da Mustapha kace? Mustapha me dinka ne? Yau wato yanzu ba ya salamatu me abin nan ba? Mukaddira mace ce. Dan babbanka. Yar Mustapha yauwa kai yanzu ai ba dan zuwa yare ba kana da gado ai. To zuwan Mustapha ya haramta ma cin gado. In yanzu Mustapha yar shi ta miji ce, ko da mace ma mukaddira ma kawai. Zuwanta yanzu inda ba ita Mustapha ya mutu ai akwai lokacin da zai ku ci gado. Yanzu wannan yarinyar ta haramta ma. Ka gano sa in yaji idan ita za ta mutu zuwan Mustapha ya haramta ma cin gado shine magana. In ita ne ta mutu babanta na raye kai ba za ka ci gado ba. Ya fita? To shikenan. Wa banatul ibni,
'ya'yan ɗa mata, 'ya'yan ɗanka amma mata ne, ni mara haya ɗana ne amma kuma ya haifi Muhammadu da Ahad su kuma mata ne, kun ga 'ya'yan ɗana ne amma mata. To ya hajibu hunnal wahid min zukuri auladi sulbi, idan kana da ɗan tsatso ɗanka na cikinka guda ɗaya ya haramta musu cin gado. Haram, batatan haram, ba su da gado ai. Ya dai? Me abun wala? wato baban nasu baya Ba gane ba kenan. 'Ya'yan ɗa mata babansu ya haramta musu cin gado. A fili ne ai. Su 'ya'yan mai ɗina ne, jikokina, sai na mutu amma ɗana babansu na raye, me haɗa su da gado na? Wai zai gade ni? Babansu shine maganar. yadda kaman shi ma namijin ma haka ne. Namijin ma haka ne, kun gane? Mu ce wathnani fasa'idan min banati sulbi, idan kana da 'ya'yan tsatsanka mata 2 zuwa 3 zuwa 1000, 'ya'yan tsatsa wannan 'ya'yanka ne mata, kai ka haife su, illa an yakuna ma'ahunna zakarun, sai dai in tare da su akwai namiji, fayasubuhunna, sai ya sa su yi ta'asibi, fayakunu lahu wa lahunna ma baqa min fardil banati lidhakari mithlu hazzil unsayin. Malici anan ne sai ya zama shi dan uwan da su matan suna za su yi lidhakari mithlu hazzil unsayin. Abinda malai yake faɗa shine muqaddara wasnani fasadin min banati sulbi, ƴaƴan tsatsanka mata ne guda 2. muka ce idan kana da 'ya'ya mata guda 2 zuwa sama 'ya'yan tsatsanka, to wannan yanzu malai yana cewa idan yanzu misali ya zama ni ina da 'ya'ya mata guda 2 zuwa sama, gadon su a tsarin musulunci za a ba su 2/3 ne. Idan mace ce guda ɗaya za a ba ta rabi. Kun gane karatu? To yanzu sai ya zama idan a cikinsu akwai namiji, za su tashi daga wannan 2/3, in su 2 zuwa sama ne za su tashi daga rabin, in ita kaɗai ce sai su koma in akwai namiji a cikinsu. Ni na haifi 'ya'ya ɗaya namiji mata 2, nawa kenan? To yanzu ba maganan a ce mata 2 a ba su 2/3 namijin ya yi ta'asibi, babu. Sai a ce to yanzu gaba ɗaya a yi kwaɗo, a raba gida 4, ita mata su ɗauki ɗai shi ya ɗauki 2. Shi ne abin da ce lidhakari mithlu hazzil unsayayn. Wal akhawatu li alil abi, 'yan uwanka mata wadda uba kuka hada, ni da su mata ne ubanmu ɗaya, ya jibuhunna shaqiqu, in ina da ɗan uwa namiji uwa ɗai uba ɗai, ya haramta wa wa'annan 'yan uwana mata guda 2 da ubanmu ɗaya cin gado. Ka rikice ne? Bayan an tambaye shi kuna. Malam Usman dan uwana ne uwa ɗai uba ɗaya, namiji ne, uwar mu ɗai uban mu ɗaya. Da Mustapha da Alebor mata ne, kuma uban mu ne ɗaya da su. In ka ɗauki misalin sama, in yanzu muƙaddara da Usman da Mustapha da Alebor dukkan su ƙannena ne, uwar mu ɗai uban mu ɗaya, ai zakar za a yi. Ka yadda? Idan ba uwan mu ɗaya ɗaya sai dai uban mu ɗaya duka, kuma ba ni da ƴan uwa ɗaya uba ɗaya, amma su uban mu ɗaya duka, ba ni da ƴan uwa wanda muke shaƙiƙai, ai disable zakari za a yi. Ka yadda? To shikenan. Sai ya zama yanzu wal akhawatu li ab, wannan Mustafa wannan Malam Usman kanina ne, bismillah, kanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Ka gane? Wayannan mata ne, ƴaƴan babar mu ne, amma su mata ne.
yanzu su mai alakata da su baba ko uwa ɗaya ba ɗaya baba ba ai wurin ba ɗaya ba yi wannan namiji ne ai to yanzu wannan namijin shi kadai idan can ɗakin akwai mata miliyan ya haramta musu cin gado ba ruwan shari'a da yawansu sun daɗe ba su zama da yawa ba sun gana masu wuce haka ka gane karatu? ka gane yanzu? ma da ya ce wa shaƙiƙatani fa akthar ya ji buhun shaƙiƙu wa shaƙiƙatani fa akthar hakan nan ‘yan uwa shaƙiƙai ma matan guda biyu suna haramta wa su kuma ‘yan uwanka mata ne abai ko su miliyan ne cin gado kaga karka rikici ɗazu muka ce wannan namiji uwa ɗai uba ɗai wannan mata uba ɗai wani haramta musu cin gado ka kalli abin a haka to muƙaddara yanzu da Malam Isa da Malam Usman ‘yan uwana ne ba maza ba dukan su biyu ne mata uwarmu ɗai ubanmu ɗaya amma wa'annan su ma mata ne amma ubanmu ɗaya zuwan wa'annan mata a matsayinsu na guda biyu sun haramta wa'annan matan ko su ne cin gado ko su nawa ne amma kar ka manta abin da na faɗa kuma satin da ya wuce inda yanzu ‘yar uwa ta shaƙiƙiyar ɗaya ce a can akwai ‘yan uwa nali abbai mata ko su miliyan nawa ne mata ya za a raba gadon suna da gado ko ba su da suna da shi ba amma ya zai zama ya zai zama la haula wala quwwata illa Musa ka ba su ansa kun manta bari ba ku wani misali za ku tuno yanzu ina ba da misali ina bayarwa kawai kun tuna ansan can ku dora shi anan mutum ne ya mutu ya bar yarsa kwaya ɗaya yarsa ta cikinsa kwaya ɗaya sai kuma ya bar ƙanwarsa uwa ɗai uba ɗai kwaya ɗaya ko kuma misali ya mutu ya bar yarsa ta cikinsa ɗaya da ƴar ɗansa ta cikinsa ɗan baya nan kwaya ɗaya ya gane sai zama ƴar za ta ɗauki rabi ba za ta haramta wa ƴar ɗa cin gado don an cinye kaso mafi yawan ba inda amma babu ƴar ɗa nawa za a bata rabi mana matsayin ya take ai ya rabbi ƴar ɗa me ya ce ai idan ba babanta ba ƴar mamaci me za ta ci matsayin babanta za ta zo ai amma mace ta ci rabi ba idan to yanzu muka ce kana da ƴarka ta ci rabi sai muka ce akwai ƴar ɗa ai tana da gado shi ke nan Mustapha ansa da nake nema kenan sai a ba wa ƴarka ta cikin ka rabi ƴar ɗanka a ba ta 1/6 haɗa zai ba da 2/3 ka san mata ya ƙare ka gane karatun to haka ɗauko a shiƙiƙai ma idan aka ba wa ƴar uwarka ƙanwarka uwa ɗai uba ɗai rabi ƙanwarka uba ɗai 1/6 to 2/3 ya ƙare ka san mata shi ma haka ne Allah ya ban ladan karatun nan yau a ina za ta ci rabi idan ɗa namiji ne duka zai kwashe wancan 'yar ɗan kenan misali mutum ya haifi yaya maza guda biyu wan ya yi aure ya haifi ya sai ya mutu sai yake da ƙani ne zai kwashe kuɗin wacce ya ba ta da gado good a ina waye ɗin idan ana maganan ɗanka na cikin ka kuma maganan ɗanka ne amma idan ɗanka da cikinka babu shi ɗan ɗa zai zo matsayin babansa shi ma ai yanzu wannan wanda aka ce kwashe kuɗin duka ai baban wancan yaron ne yaron ya gado da babansa ne idan babansa yana nan zai gaji kuɗi to yanzu ƙanin babansa ne to shine ai da abin ɗaya ne ai da baban shi da ya haife shi
da ƙanin babansa duk babanninsa ne, ya jika bai gado da 'ya'yan mamaci in akwai namiji. In wuce? To sai yake cewa illa ya kuna ma'ahun na akun, sai dai idan ya zama yanzu a can akwai namiji. In aka ce yanzu 'yan uwana ɗin shaƙiƙan mata guda biyu ne, muka ce wadda wani mu ɗaya, wayancan ba su da gado. Kun gane karatun? Saboda za su ci bibi sau kasan mata ya ƙare ai, dama can mata ne. To amma idan ya zamanto a can ɗin akwai namiji, wadda muke uba ɗaya ɗin akwai namiji da mata, 'yan uwana ɗin kuma mata ne duka. Wanzu wa'annan mata wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya sai su ci 2/3 kasan mata ya ƙare. Kun gane karatun? Akwai abin da zai rage ba? Muƙaddara a duniya mutum ya mutu ya bar 'yan uwan shi mata uwa ɗaya uba ɗaya mutum 2. Sai kuma ya mutu ya bar 'yan uwansa uba ɗaya mata 2 da namiji guda ɗaya. Su 5 kenan. Amma wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya mata 2 ne. Akwai mata 2 da suke uba ɗaya amma akwai namiji tare da su. Yanzu kun ga in wannan ya mutu, kasan mata 2/3 ne dama highest ai. 'Yan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya mata su riga sun cinye ya ƙare. Wancan matan ba su da gado. Automatic ba? To amma ai in aka raba yanzu, in aka raba kuɗin gida 3 aka ba su 2, ba wani mai cin gado a duniya. Nawa zai rage? Nawaye? Wancan namijin albarkacin ya janyo ma kanshi sai 'yan uwan shi nan su samu. Za su yi zakari. Idan aka ce a raba Mustapha ai bai zama namiji ba ai. Ko kula mana asali ba su da gado ai. Rabon asalin wasu ka samu gadon. To sai shi yasa aka ce a fifita shi a wajen kasan. Kabi ya kauya? Okay, to shi kenan. Ba matsala ba? In wuce? Barin wuce. Yawwa? Maganin mata muke yanzu. Mana. Mana. To su kuma wancan da abai ne namiji daya. Mata sai namiji guda daya. To su kuma mata guda biyu da suke shakiki. Da suka samu 2/3. Kenan guda ɗayan da ya rage. In ba dan namijin ba, shi guda ɗayan kenan ma wa za ba. Yawwa shine annabi yake cewa alhiqul fara'id bi ahliha fa ma baqiya fa awra rajulin zakar. Mazala ya ce shi gadon da Allah ya raba ya ce kaza bisa kaza, Allah mazala ya ce ku ba wa kowa wannan 1/2 ɗin. In kuɗi ya rage ku nemi namiji mafi kusa da mace ku bashi. Yanzu ba mun ba da 2/3 ba? Farilla ne ko ta asibi? Farilla ne. Ai mun ce 2 bisa, farilla ce. Ɗaya ya rage. Annabi ce mu nemo namiji. A maza wa ya fi kusa da mamacin? Wannan dan uwa li'abin ba? To ai kuma yana da yan uwa mata. Albarkacin sa sai aka ce a raba da matan, wanda ba dan zuwan wannan matan ba ai su ma suna da gado. Ka yadda? Ba dan zuwan wannan matan shakikan ba ai su ne za su ci 2/3 ai. Ka yadda? Kuma da a ce wannan yar uwar ɗaya ce, su matan babu namijin, ai za a ba yar uwar rabi ne a ba su 1/6. Zuwan wannan ɗaya macen ne da aka haifu ta musu matsala. To sai aka ce a ba su 2/3, namijin 1/6 su je su raba shi da yan uwan shi mata. Dan da a bashi shi kadai sai su ci alfarmar sa, wadda dama ba dan mace ɗaya ta zo ba da su ma suna da gado. Ai ka duba abin gaba ɗaya shari'a ta kalli abin ta kowace fuska ne. Kai na rantsi da Allah ba dan Allah bai ba gado wannan abin ba ya sa samu ba. Isa Allah ya ce tilka hududullah faratan min Allah. In ka kalli abin kawai Allah ya yi abin is very technical. Wani batu ya rubuta wani littafi akan almawaris, inheritance, volume ko ne ya falle 1000, volume 3. Yayi ta rubutu sai da ya gama, wani musulmi ya karanta. Yace akwai abubuwan da baka sa a littafin nan ba. Yace ƙarya ne. Yace aya guda 3 a Qur'ani, bari fassara maka su. Da ya karanta masa yusi da walakum da yastaftunaka
yace wallahi akwai ababan da bai sa ba ayar kuma ta yi magana akai kaga maganar dan adam falle 3000 Allah ya magana aya 3 na Allah ya wadatar da hannashin akwai karin da bai sa ba kai ba Allah ba ya sai wannan aikin muje to muje fayasubuhunna fayakulu lahu wa lahunna ma baqiya min an fardil akhawati al ashiqa nan al ashiqiyat ne sai ya zama abin da ya rage za su je su raba da shi da yan uwan shi mata li zakari mithlu hazil unsayn haka muka fada ba idan ya ja musu kudin sai su yi shi da yan uwan shi mata su raba wal akhawatul ashiqa'u yan uwa mata uwa ɗai uba ɗai je yan uwan mamaci mata uwa ɗaya uba ɗaya ya hajibuhunnal abu babansu yana haramta musu cin gado baba ya haramta namiji uwa ɗaya ba cin gado ba lantana wasu can masu ɗan kwali kun gane karatu ga baba ɗan uwa ya mutu amma ya da ƙanne mata uwa ɗaya uba ɗaya zuwan baba ya haramtawa ƴan uwa mata wal ibnu ɗa in yana raye yana haramtawa ƴan uwan uwa ɗai uba ɗai cin gado wabnuhu ɗan ɗa in yana nan yana haramtawa ƴan uwan babansu mata uwa ɗai uba ɗaya yana haramta musu cin gado ba gane ba in tsaya kowa ya gane a'a in ba gane ba to ba gane ba wannan akhawad ne a shiƙa da Mustapha da Malam Usman ƴan uwana ne mata shaƙiƙai uwar mu ɗaya uban mu ɗaya amma mata ne kun gane ina raye kanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya kanwata ce uwa ɗaya amma babana na raye idan na mutu wannan kannina mata uwa ɗaya uba ɗaya ba su da gado saboda babana clean gaba ta biyu ina raye ina da kanwata uwa ɗai uba ɗai guda biyu amma ina da ɗa namiji zuwan ɗana ya haramta musu cin gado is clean ibnuhu ba ɗana ba ɗana ɗin ma ya haifi ɗa jikana yana nan in yana nan namiji ne ya haramta wa ƙannena mata uwa ɗai uba ɗai cin gado wal jaddatu hakan nan da babana da ɗana da ɗanɗana yana haramta wa kakanni mata cin gado min ayi jihatin kunna ta kowace fuska suka zo kakarka mamar babanka kakarka mamar mamarka in dai babanka na nan in dai ɗanka na nan in ɗanka na duka ba su da gado ya ji wannan bil su kuma bayan nan uwar mamaci ma tana hana su cin gado yanzu mahaifiya tana rayayi muƙaddara in a ce da mamar mamata na nan kuma da mamar babana na nan to yanzu idan na mutu mamata in a ce kakata na raye kakata mamar mamata da kakata mamar babana duka ba su da gado amma satin da ya wuce min ce idan mutum ya mutu ya bar kakarsa uwar ubansa tana 1/6 kujina idan kuma ya mutu ya bar kakarsa uwar ubansa da kakarsa uwar uwarsa a tare uwarsa ba ta nan ubansa baya nan yanzu kakar nan za ba su 1/6 su raba in ya mutu ya bar kakarsa mamar mamarsa amma mamar shi ba ta nan kakarsa mamar mamarsa za ta zo matsayin mamarsa ci 1/6 in a gefen ci akwai mamar babansa za su haɗu ne su raba su a babin kakanni ɗin saboda dama kuɗin ya mutane sun fara nisa akwai alfarma la haula la quwwata illa billah ni ma na san sai na sha wahala akwai damuwa yau wato ita kuma kaka mamar mama ta jawo wa mamar baba ta jawo mamar mama cin gado abokina ya ne
na'am farilla ne 1/6 farilla ne ɗaya bisa ne fa ba a mi haɗa kaka da asibci kuma mace ce fa ai a babin ta'asibi a mata mama abin nan ce take yin ta'asibi ya lokacin da ta da yan uwa maza amma yanzu shi yalla bai ne kaman abin da duk sai a hankali wa tasqudu aljaddatu kaka tana faduwa na'am mana shi yasa nace maka min ayi jihatin kunna kaka muka ce bayan baba bayan ɗa bayan ɗanɗansa yana tahajibi ma kakanni hakan nan sai ka ce wa kazalikal ummu hakan nan uwa ma tana katange kaka ta kowace fuska idan mamarka na raye idan mamarka na nan me hada mamarka da cin gado idan mamarka na raye mamar babanka ma ta cin gado ai kaka ce ka gane karatun shine Hausar wa tasqudul jaddatu kaka na faduwa allati hiya min jihatil abi bihi kaka ta bangaren baba na faduwa idan baba na nan baba ya jefar da babansa ma balata na masa idan yanzu misali ina raye babana na raye baban babana na raye in na mutu wa yake da gado na da kakana da kudina babu to zuwan babana ya hana baban shi ma cin gado ballantana kuma mamarsa amin babu aula kun gane karatu wal maula al mu'tiqu entaccen bawa da aka yanta shi yahjubuhu asabatun nasabi dukkan masu asibci na tsatso suna na shin gado kawai sai ka ce in dai akwai wani wanda yake da jini da mamaci yana raye idan ka mutu kana da bawa ka yanta bawan to wannan yantaccen bawan bai da gado me yasa ga ɗanka ga ɗanɗanka ga kakanka ga babanka ko ga ƙaninka ko ga ɗanɗanka ko da ga ɗan babbanka ko ga babbanka ko ga waye duk wanda ka lissafa ne suka ce in dai akwai wani a ciki kawai yantaccen bawa bai da gado yaushe ne yantaccen bawa yake da gado lokacin da ya zama ka mutu ba ka da wani ɗan uwanka na jini a duniya kwata-kwata ba mace ba namiji kwata-kwata sai a ce to kai yantaccen bawa zo ka kwashe kuɗi amma idan ba yan tashi fa shi ma kayan gado ne to sai mu tashi amma hajabun naqli ko fasalatatu a qasami mala ya gani nace ko za mu yi gaba ba nace da kin za mu gama za na so mu gama shi an gane komai wa yake da tambaya to fa yawwa sannan tukuna kuma ya kasance babanka ne ci wannan gadon nasu su masu da wannan gadon to kuma shi ne wannan gina ne na ce me? mata mata sannan sai kai ka mutu babanka ne shi yake da wannan gadon sosai mana ba babansu ba ne? da ni mamacin da su da suke rayuwa ya haife mu duka ‘ya'ya ba sa gado da babansu ai ‘ya'yansa ai ba su gado da shi ba yi ‘ya'yan nena ba su gado da babanmu ba yi kamar yadda ba za su yi gado da ɗana ba ba za su yi gado da babanmu ba kuɗin gaba ɗaya babanmu za a ba wa ya dinga ba su kuɗin motan zuwa university a yi zuwa bai da kowa sai yarsa da ƴan makwata da su amma tana da yara su wasu na da yara ko da yake ban ji ana magana yar ɗa jikoki ta wajen ya mace ai ba 'yan gidanku ba ne ba kowa ba sai su an mutu sai su ok na gane mutum ya mutu yana da jikoki shi to ya yar shi mace amma kwata-kwata a duniya an buga babu kowa su malamai suka ce ba gado suke bil farji wa ta'asib ba sai almirasu ne bil rad su babu ba za a ce ɗaya bisa kaza biyu bisa kaza su ba gado ba farilla mai ba ta'asib ne za a ce a mayar musu ne kawai ku zo ku ibi kuɗin kakanku ba ku da gado amma to da akai baitul mali fa ai kaman mata da miji ne idan miji ya mutu ya bar matarsa a duniya kuma ta mutu bar miji a duniya daga ita sai shi
ba su da ɗa ba su da baba ba su da kowa nawa ne rabon mijinta rabi ba to akwai wunti rabi ai tunda ba baitul mali sai a ce ka ɗauki rabi da farilla rabi bin raddi da a bar wa mijin duka miliyan 10 da a bashi miliyan 5 a kai wa gwamnati miliyan 5 kai wanne ya fi dacewa to shine alfardu wa rad yawa a nan ita mace ce da ta rasu tana da uwa tana da yanke ba ta da yaya mace ta mutu ta bar uwarta da mijinta uwarta tana uwarta tana to da mijinta kuma da mijinta sai kanne maza da mata kanne maza da mata haba gado mai sauki ma mama ta ɗaya ba ta da ɗa mijinta ba ta da ɗa ai mijinta rabi mama ta 1/3 sauran abin da ya rage a ba 'yan wanta ma za su yi su yi da kai malam tambaya na shi baban da ya rasu sai ya bari mata guda biyu duka suna da 'ya'ya maza da mata sai kuma su kanwar su mace sai ta rasu kuma ba ta da aure kanwar waye a cikin 'ya'yan san kanwar amaryan sai aikar amaryan sai ta rasu dukansu kuma suna da abin nan to ita kuma ta rasu ba ta da miji sun wannan la'abin suna da gadon ta cewa kai fa kenan mace ta mutu tana da shaƙiƙai tana da li'abbi shine hausar tana da iyaye baban ne da gidan ne ya rasu baban su ne ya rasu da abin ya rasu ya bar mata biyu kenan ba matansa na aure matan